Wani irin hukunci kotu ta yankawa Malam Abdul Jabbar? Amma kafin na ga guji wannan hukunci ku danna mana alamar subscribe sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun zaɓen shirye-shirye. Sharhin Arewa. Tun da farko, kakakin rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaida kan cewa sun gurfanar da malamin a gaban wata kotun shari'ar musulunci da ke jihar, wadda ita ce ta bukaci 'yan sanda su ci gaba da rike shi kafin ranar litini da za a mayar da shi gidan yari. An gurfanar da malamin ne ranar Juma'a bisa zargin ɓatanci ga addini da kuma tunzura jama'a, zargin da ya sha musantawa. Wata sanarwa da kwamishinan yada labarai na jihar Kano Muhammad Garba ya fitar ta ce an gurfanar da malamin ne wanda ya yi kaurin suna wajen yin wa'azi da mahawa da kan haifar da mahawa saboda zargin furta kalaman da ka iya haifar da tunzuri da kuma ɓata sunan annabin Allah. Kotun ta ɗage zamanta zuwa ranar 28 ga wannan watan na Yuli domin ci gaba da sauraron shari'ar. Malamin zai ci gaba da zama karkashin kulawar 'yan sanda har zuwa ranar litini da za a kai shi gidan yari. Kafin lokacin da za a ci gaba da sauraron shari'ar tasa kamar yadda kotu ta bukaci a yi. Matashiya: a ranar asabar ɗin da ta gabata ne aka gudanar da muƙabala tsakanin malamin da sauran malaman jihar Kano bisa bukatarsa ta kalubalantar su kan da'awar wadda suke ganin ba daidai yake ba. An yi wa malamin tambayoyi da dama amma ya gaza amsawa, inda yake ta nanata cewa mintunan da ake bashi domin ya yi bayanin da'awarsa sun yi masa kaɗan. Haka da aka kammala wannan muƙabala ba tare da ya yi bayani da ya gamsar da malaman da ya nemi zaman muƙabala da su ba. Daga baya ya fitar da wani bidiyo wanda a ciki ya nemi afuwar mabiyansa da duk wanda abin ya ɓata masa, yana cewa duk abin da yake yi yana yin sa ne domin kare mutuncin ma'aiki.